Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na san na yi wannan bidiyo a baya zan maimaita kowa ya tsaya ya kwantar da hankalin shi. Idan an ce an siya ma package ina za ka je ka gan shi? Ya kamata kowa ya san wannan. Duk yadda da kake da mutum in ya ce ya siya ma ya kamata ka san yaya za ka ga wannan package ɗin da aka ce an siya maka wato sponsorship. Package shine sponsorship. Duka suna ɗaya ne. A rubuce ma in za ka gan shi za ka gan shi a sponsorship. Za mu shiga yanzu mu ga yaya za ka ga abinka in an ce an siya maka. Ka danna login. Idan ka shiga account ɗinka already in kana ganin newsletter za ka danna I have raised a message wannan gurin sai ka danna. Idan ya zo da kai ya bayyana ma account ɗinka a haka. Kana so ka gani idan har an siya maka package sai ka je ƙasa. Ka ga wannan? Ka yi verification sai ka je ƙasa. Ba a siyan package sai an yi verification. Ga guri nan wannan wurin da aka rubuta inactive da ja gashi nan kana gani sai ka zo ka danna wannan wurin activate here. Idan kana so an ce an siya ma package kana so ka gani sai ka danna nan wurin. Kana dannawa gashi ya nuno ma activation package sai ka je ƙasa. Gabaki ɗaya ƙasa za ka ta zuwa. Ina fatar muna tare. Sai ka zo ƙasa gaba ɗaya. Yauwa gashi. Idan har an ce an siya ma package ba sunansu za ka gani ba za ka zo nan ka ga an rubuta maka my sponsorship. Gashi nan kamar yadda muke gani. Gashi nan guda 20 sponsorship. Wannan shine yadda za ka shiga ka gani idan an ce an siya ma. Idan ka zo ka ga zero ba ga komai ba to ba a siya ma ba ka je ka nemi wanda ya ce ya siya maka ya sa ma ko ya baka kuɗinka. Wannan shine magana na gaskiya. Idan an ce an siya ma package yadda na bi na shiga haka za ka zo ka gan shi. Idan dai ka gan shi ba nan ba to ba a siya maka ba. Wannan shine yadda ake siyan package. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.